بسم الله الرحمن الرحيم. idan muka koma waɗannan ayoyi a gurguje za mu ga yadda Allah ta'ala ya ba mu sifofi ɗaya bayan ɗaya na munafukai masu yawa. Daga cikin irin sifofin da za mu ɗauka na munafukai, na farko sifar munafiki zahirinsa yana saba wa baɗininsa. qalu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minina. Sannan kuma kafirai ne, suna tattare da kafirci, shi yasa Allah ce wa ma hum bimu'minina. Sannan mutane ne masu makirci da yaudara, yukhadi'una Allah wal ladzina amanu. Sannan kuma yaudaran nan kansu suke yi wa su, suke cutar da kansu. Sannan abu na biyar, mutane ne waɗanda suke masu wauta da ba sa gane barnar da suke ciki. wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'uruna. Sannan suna tattare da cuta ta zuciya, cuta ta shubha da kuma cuta ta sha'awa. Sannan abu na bakwai, wato aibinsu da illarsu karuwa take, hauhawa take ko da yaushe. fazadahumullahu marada. Sannan kuma mutane ne waɗanda suke tattare da ko azaba mai tsanani take jiransu. walahum azabun alim. Sannan mutane ne masu ƙarya kuma masu ƙaryatawa, bima kanu yakdhibuna ko yukadhibun. Sannan mutane ne masu barna a doron ƙasa, ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Sannan mutane ne masu jiji da kai, anu'minu kama amana sufaha. Yanzu kamar yadda wawaye suka yi imani shikenan sai su yi imani, kaga wannan jiji da kai. Sannan mutane ne masu jahilcin da yake hauhawa, mai hauhawa, walakin la ya'lamun, ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamuna. Sannan ga tazabzub, ga kai kawo, suna nan suna fuska biyu. wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Sannan mutane ne masu yin abu a cikin duhu, a babboye, ba sa fito da abubuwan su baro wa idza khalu ila shayatinihim. Sannan mutane ne masu tsananin shishigi da wuce iyaka. wa yamudduhum fi tughyanihim. Sannan mutane ne waɗanda suke cike da dimuwa da fagamniya, ba su da alƙibla. wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Lokaci yayi, za mu tsaya anan. Allah ta'ala ya ba mu lada, abinda muke kuskure Allah ya fi mana. wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.